A jerin jaruman Kannywood maza guda 8 wanda aka fi ji da su a kowane lokaci, a lamba na 8 muna da Amin Sharif wanda aka fi sani da Aminu Momo. Wannan jarumi fa jarumi ne da ake ji da shi a masana'antar sosai ba kaɗan ba. A lamba na 7 muna da Lawal Ahmad, wannan bawan Allah fa babban jarumi ne a Kannywood, shi ma ana ji da shi, yayi jiya kuma yana yau fiye da duk yanda kake tunani. Kana a lamba na 6 muna da Ado Ahmad Gidan Dabino, babanmu. Wannan jarumin babba ne da ake ji da shi a masana'antar sosai ba kaɗan ba. A lamba na 5 kuwa muna da wannan jarumin Sadiq Sani Sadiq. Wannan jarumin fa ana ji da shi a Kannywood, yana ta lokacin shi fiye da duk yanda kake tunani. Nan shine. Kana a lamba na 4 muna da wannan jarumin Yakubu Muhammad. Wannan jarumin babba ne wanda ake ji da shi sosai a masana'antar, yana bada gudunmuwa fiye da duk yanda kake tunani. A lamba na 3 kuwa muna da Sani Musa Danja. Wannan jarumin ba a cewa komai, akwai wani shiri ma da yake yi a yanzu haka, wannan shirin ya haɗu sosai. In kun san sunan shirin ku samu a comment section. Kana a lamba na 2 muna da Adam A Zango. Wannan jarumin alƙawari ne, ina tamanin duk masana'antar Kannywood babu irin wannan jarumin a fannoni da dama. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da sarkin Kannywood wato Ali Nuhu. Wannan jarumin ana ji da shi fiye da duk yanda kake tunani, yana ɗaya daga cikin jarumai da suka tsaya suka gina masana'antar sosai ba kaɗan.